saboda Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, kuma ina tunanin ba daidai bane a fuskar diflomasiya idan wata ƙasa ta auka cikin wata ƙasa ba tare da haɗa hannu da gwamnatin wannan ƙasar ba, musamman idan an kuna aiki tare ne domin yakar masu tayar da ƙayar baya. Lokacin da ake ganin irin wannan mataki shine idan aka samu bayanan sirri da ke nuna cewa lallai gwamnatin ƙasar ce ke rura wutar irin wannan rikici da Amurka ke neman kawarwa. Wannan ba haka yake ba a Najeriya. This is not the case with Nigeria. Matsa tsoron ra'ayin addini a Amurka sun shafe watanni suna ikirarin cewa ana yi wa Kiristoci kisan kare dangi a Najeriya. Amma babban mashawarcin ma'aikatar harkokin wajen Amurka kan nahiyar Afirka Masad Bulos da sauran jami'ai suna kokarin kore wannan ikirarin. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin Amurka ta sake ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake nuna damuwa a kanta saboda rashin tabbatar da 'yancin gudanar da addini. Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To tuni dai sakataren harkokin wajen Amurka Pete Hegseth ya ce sun fara shirin ɗaukar mataki kan Najeriya kan zargin kisan na Kiristoci. Amma masana dokokin shari'a na ƙasa da ƙasa a Najeriya sun ce duk da Amurka na da nata dokoki amma Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta. Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada lauya ne a Najeriya ya ce duk da wannan barazana akwai wasu matakai da yake ganin idan har an ɗauka za a shawo kan lamarin. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji. A wannan mataki da kasar Amerika take kokarin ɗauka abu ne wanda ba zai yi kowa daɗi ba, musamman ma mu 'yan ƙasar Najeriya. Za ka iya cewa gargaɗi ne ƙasar Amurka ta yi wa Najeriya akan abubuwan da suke faruwa, kuma wanda ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasa wadda kowane lokaci za ta iya ɗaukan mataki domin matsalar da ake ikirari ko kuma ake faɗi na cewa ana musgunawa ko kuma ana kashe waɗanda ba sa bin addinin musulunci wato kiristoci kenan. So wannan abu ne wanda bai daɗi ba kuma cin zali ne wanda Najeriya a matsayinta na ƙasa wadda take da 'yanci bai kamata a mata haka ba. Shin Amurka na da damar yin amfani da soja a kan Najeriya kan wannan zargi na yi wa kiristoci kisan ƙare dangi ko kuwa? A shar'ance akwai doka wadda aka sahale wa ita ƙasar Amurka, ana kiranta IRFA. Ita wannan IRFA wato International Religious Freedom Act. Doka ce wadda ƙasar Amurka kawai a matsayinta na ƙasa ta ƙirƙira a 1998 lokacin shugaba Bill Clinton, inda dokar ta bawa ƙasar Amurka 'yanci ko kuma dama ko ikon da za ta yi bibiyi dukkan ƙasashe da suke duniya, wadda kuma aka fuskanci cewa ana takura wani addini, za su iya ɗaukan mataki na gyara wannan matsayi da aka samu kai, walau matakin soja ko kuma ta hanyar ƙaƙabawa shugabanni ko kuma ƙasa da ake tunanin cewa tana cizgunawa ko kuma tana musgunawa 'yan ƙasarta musamman akan harkar addini. Me zai faru idan har ta kai ga Amurka ta kai wannan ko ta kawo Najeriya wannan hari? Karfin Najeriya da Amurka ba ɗaya ba yake ba. Illa iyaka ita Najeriya ta yi ƙoƙari kafin a kai ga hakan, to sai dai ta bi hanyoyin diplomasiya ta ga yadda za ta bi ta warware, ko kuma ta je Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigar da ƙara ta ga ya za a yi a hana Amerika ɗaukar wannan mataki, ko kuma ta je Kotun Duniya domin ta ga cewa lalle an dakatar da Amerika daga ɗaukar wannan mataki da take shirin. Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada kenan wani lauya a Najeriya. To har yanzu dai kan batun hare-haren ne a Najeriya, inda al'ummar wasu ƙauyuka ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa a jihar Kano da ke yankin arewa maso yammaci suka ce sun shiga tashin hankali da jimami bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai inda suka saci mutane da dabbobi. Mazauna yankin sun ce suna tunanin 'yan bindigar sun tsallako ne daga jihar Katsina da ke makwabtaka da jihar ta Kano. Ga Ahmad Kabo Idris da cikakken rahoton. Bayanan da na tattaro sun nuna cewa harin da 'yan bindigar suka kai a yammacin ranar Lahadin da ta gabata ya shafi garuruwan Fururuwa da Goron Dutse da Tsamiya da 'yan Lukui da Rumawa a ƙaramar hukumar Shanono da kuma garuruwan 'yan Ganau da 'yan Cibi a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Na tuntuɓi wasu daga cikin mazauna yankin da abin ya shafa ga abin da suka shaida min. Sun shigo akalla sun kai babur guda 40 farko wanda muka fara gani. Da suka shigo suka taru a wani gari inda muke ce mai santar Abuja. Daga nan suka rarrabu, wa'an suka yi gabas, wa'an suka yi arewa, wa'an kuma suka yi kudu. Mu gabaki ɗaya area ƙauyukan da suke linkin da wajejen gabaki ɗaya kowa ya gudu. Bayan an gama wannan atabin su barayin sun dawo sun bi gida-gida, wani gurin sun je sun tafi da mata guda 3 namiji 1.
Kamar wannan ne karan farko da aka samu hare-haren 'yan bindiga haka nan? A wannan ba shi bane na farko, dan a wannan sati guda da ya wuce babu ranar da ba a ce ga su area gada ba, ko da ba su so inda kake ba to za a ce maka sun zo kusa da ku, domin sun kori saniya a area nan za ta iya kai kusan guda 500 a rana ɗaya. Kamar yanzu wani hali ake a nan yankin? Mutane gaskiya babu kwanciyar hankali, more especially wanda suka irin noma ko nima abin ya shafa ta fuskar noma. Game da halin da ake ciki a garuruwan 'yan Ganau da 'yan Cibi na ƙaramar hukumar Tsanyawa kuwa, wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya min ƙarin bayani. Akwai halin jimami sannan kuma akwai halin farin ciki, tunda dai mutanen an san cewa sun shigo da yawa da tunanin cewa akwai wasu tunda suna da yawa sun watsu ta wani bangaren, maybe idan da sauransu a kewayen wurin za su iya shiga cikin mutane. Halin farin cikin da ake ciki kuma shine jin ɗuriyar cewa an kashe wasu da yawa da dama kuma an kama wasu. Injiniya Sani Bala Tsanyawa shine ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Tsanyawa da Gari. Ya tabbatar min da faruwar lamarin, sai dai ya ce akwai buƙatar a ɗauki wasu matakai. kuduri na san majalisa ta rubuta ma duk waɗanda suke kwansan, domin mun yi kira ga shugaban security na ƙasa, shi special advisor to shugaban ƙasa su Nuhu Rubadu, wanda wani lokaci a masallaci mun haɗu da shi mun yi masa maganan nan, kuma na nemi appointment a wajensa wanda za mu zauna mu abin nan ɗin wannan batu, saboda gaskiya ana cikin tashin hankali. Duk wani wanda zai taimaka mana, duk wani da muke ganin ya isa, duk wani da muke ganin yana da hannu a cikin wannan abu wanda yake a ƙauyukan mu, to mutanen mu dole su miƙe. A kasancewar kuna makotaka da Katsina wadda ake zargin wannan lamari ya ma fi shafa, kamar me za ku yi akai? Mun tsaya muna gaya ma Allah matsalolinmu muna nema, kuma muna roƙon sa ya mana maganin su. Na biyu, na uku da na hudun su shine dai mu gaya ma gwamnati, sannan su kuma al'umma mu nuse shi da cewa su ma suna da haƙƙi a cikin wannan abu. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa haɗakar jami'an tsaro sun kai zazzafan martani inda suke ci gaba da fatattakar 'yan bindigar. Shi ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin wata sanarwa da ya fitar a baya-bayan nan ya buƙaci shugabannin ƙananan hukumomi da su gudanar da taro kan sha'anin tsaro tare da haɗa kai da masu ruwa da tsaki da al'umma tun daga tushe domin magance matsalar. Rahotanni sun nunar da cewa wannan ba shi ne karan farko da al'ummar yankunan da ke kan iyaka tsakanin jihohin Kano da Katsina ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga ba, wanda ke janyo asarar rayuka da dukiya a mabambantan lokuta. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To a Najeriya yanzu karfe 7 ne saura kusan minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin safe